guda 100 an bugu kwafi miliyan 1.600 kuma an raba su, kuma wasu daga cikin nan suna da kwafis ɗin. Yanzu kuma gwamnan jihar Sokoto Rabi'u Aminu Waziri Tambuwal ya ɗauki nauyi an sake bugu kwafi miliyan 1.600 ba a raba ko guda daga cikinsu ba guda ɗaya. Akwai kashi na uku da za a bugo a Misir ake bugo su Egypt bayan an yi ta hakikin su, saura kuma in Allah ya yarda su ma za a bugo sauran da sun karage. Kuma an yi kwamiti wanda nan Sokoto duk wani gidan almajirci da library duka gaba ɗaya jihohin arewa da Sokoto har Adamawa har Maiduguri har Ilori har Ibadan har Niger, kwamitin nan za ta je ta ƙara duba in akwai sauran littattafan su ɗan hodiyo waɗanda ba a gani ba a ɗauko su kuma a zo a yi ta haƙiƙin su kuma a sake buga su domin mai amfani da su. Roƙon da muka yi da fata Allah ya gwada mana da ƙasar nan za ta dawo ta yi hukunci da abin da an kai hukunci cikinta zamanin su mujaddidi ɗan hodiyo wanda ya daidai da abin da an kai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Fatan mu yara maza da mata kowa ya tashi tsaye shi karatu, sannan wannan yaƙi na ƙabilanci da ake son a sa muna don mu rugurguza kanmu da kanmu mu rushe kamar gishiri, to muna kira zuwa ga kowa ya tashi zuwa yaƙin wannan baƙar ɗabi'a kuma baƙar manufa. Mu dai abin da muka sani musulmi muke. Inna hadhihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum, to saboda haka nan za mu tsaya. Babu wata bambanci da farala tsakanin kowani bagin bane ko ba adare ko ba nuhi ko ba yarabe ko ba dallace ko ba mi kowa ne gaba ɗaya musulmi muke. Duk wanda imani da la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to wannan abu guda muke kuma babu fatan Allah shi raba mu har cikin aljanna. Mu'minai haka muke kuma haka za mu tsaya. Duk wani kame da wani kilinge da wasu dubaru da kwane dama na can sun yi wa yankuruna wa yankurullah wallahu khairul makirin. Don haka duk maganganun da first speaker da second speaker sun ka faɗa da na farko da na biyu gaskiya ne, kuma waɗanda ya sanar da mu ya sanar da mu ko haka ne, kuma duk waɗanda annan na faɗa da swahi ko tsohon kahiri ba ya ga ɓata ba balle ka ɓaci musulmi. Kuma abin da na mace ƙara gaya muku, akwai ɗaya daga cikin sita ɗinmu nan, sita Sadiya, ta je Ingila ta ga inda musulmin Ingila sun kai wani village wanda suka ce ma Islamic village, ciki sun sa wannan village ɗin na Shehu Ɗan Hodiyo, sunan hanyoyinsu Abdullahi Hodiyo, sarkin musulmi Muhammadu Bello Road, don haka suke rubuce a can Ingila. Don haka kuma wani ɗan kazaki ya tsaya nan ya ce a'a wai yana so ya canza tarihi yanzu don kawo jidali da tashin hankalin mutane, to su yi abin da suka iyawa. Zamani Shehu ma ai mai makirci, kuma duk wani mai tsayawa ga gaskiya har mu da muka rage yanzu ba mu tsira daga aimu da makirci ba, amma ni mun dogara ga Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma wala haula wala quwwata illa billah. Kuma Allah ya la'ani mai son hada kan al'ummar musulmi duk inda yake. Allah ka shiga mu da wannan yaki, babu iyawa babu da ƙarfi shi na gare ka. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Don haka mun san Allah ya ishe mu, Allah ya ishe mu kuma gare shi mun ka dogara. Al'umma ta annabi ka bayan Allah na annabi na, Allah shi adda mutane, shi adda ƙasa, shi adda duniya. Mu dai koyar ɗan hodiyo zaman lahiya ta koyar, shi muka so kuma da adalci. Mun ji mun gani kuma har yanzu gashi an kasa nana ta abin da sun kai. To Allah ka ba mu iko wannan abin ya dawo kuma ya rake mu aljanna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.